Rabbana taimakan ni na aikin gani a cikin watan ramadana ni nake so na yi aikin gani. Watan nan da ya wuce duka wata ko da jinsa ka san bai da gwani. Watan nan da ke fi da masu ji har ma wa'anda ba su gani. Kamar fa watan ai ramadana ma Allah shi yayyo sama, girma shi ya ba sama. Duba wata ba wanda ya kai gama ramadana ku bincika. Ramadana ya zo yan uwa mai ladabi gun shugaba. Allah ya karbi ibadodin mu dan martabar sa mu je ta ba. Duk aikin da ba za ka yo a wata ga ladar sama, amma shi azumi Allahu ya ce shi s.a.w shi kadai ya salladar sama, babu ko wanda ya santa ma. Allah shi karɓi ibadodin mu dan annabin nan shugaba. Samari kusa lura akan fa aikin da ma kuka yi kuma shi azumi ku bincika, wallahi Allah ya yi shi ma. Baya sun kayo aikin banza a cikinsa yan uwana, ku kula dan Allah dan darajar shugaba. Ramadana ya zo yan uwa mai ladabi gun shugaba. Allah ya karbi ibadodin mu dan martabar sa mu je ta ba. In kun je sallah masallaci duk shige gaba, ku ta sallah ko kuna zikiri ku riko tarbin na kuma. Komai kuke karama ku saki ku rike salatin shugaba. Allah shi na wanki rayuwar ka fa ka samu lafiya. Mata kusa lura kuma in kun je sallar ta kuma ku tsaya sahun baya a nan kuna saurarin limami. Kar ku damu kada ku yo zance da samari dan babu kyau kana sallar ka kana zikiri, Allah na kallon ki ma. Ramadana ya zo yan uwa mai ladabi gun shugaba. Allah ya karbi ibadodin mu dan martabar sa mu je ta ba. Sai gefen tafiya a nan samari kuna ganganci ma, kaga wai saurayi a can bayan kwana ya laɓe kuma. Azumi ya zo komai kake ka aje ka ɗauki Muhammadu. Allah shi na ƙaunar kama dan shi ya baka Muhammadu. Watan azumi wata ne wanda ba shi da tsarama, ko a ina ka bu za ka gano yan uwanka zaune a inuwa. Wasu na jan tarbi kuma wasu sai ma zikiri suke. Alƙur'ani ko ina karatu ne aka yi kuma. Ramadana